mutu to yanzu gashi nan mun farfado. Kowa ya san Sokotawa suna wanka da ado. Bari in yi magana da karfi domin su ji ni. Sokoto akwai ilimin boko da na addini. Shi yasa gaba daya duniya they wanna feel me. Ina sa babbar riga da hula they want to see me. Kana sallah awo wallah, kai barawo ne a'a wallah. Amma wasu banza yana so duniya ta dini. Wai alado da Sokoto sai ta rasa yakini. Idan na yi nan na yi can ma sai su bi ni. Ina mutu amma a ce wai kuɗi sun fi ni. A da muna da gaskiya da amana, amma yanzu barayi sun hana mu duk mu wala. Muna tare da juna amma muna yin adawa. Miye ribar kai in dan uwanka ya zama gawa. All we want is peace, dan Allah please. We are tired of this, this is some sort of shit. Dauke wannan yau, gobe za a dauke wancan. Da kadan kadan wata rana duka za mu kwancan. Kuma in mun yi magana wai a ce mu bar zancen. Ku bari birnin shehu mu dan Allah ne ta shaida. Mun dade muna zaman lafiya an muna shaida. Kafin ta kai ga har gidan mu za a ce mu saida. Duk wanda ke da hannu ya Allah ka tarwatsa shi. Mai bada gudunmuwa ya Allah ka nakasa shi. Mai son ya ga mun yi baya Allah ka jarraba shi. Wanda ya sani ya kyale Allah ka halaka shi. Muna so ne garin mu ya dawo cikin aminci. A ce mu za mu je da kanmu mu noma abinci. Mu so juna mu manta da kabilanci. Don Allah ku taimake mu ku yi muna adalci. Kun hana mu mu kwanta, kun hana mu abin yi. Muna ta neman canji har jikin mu yayi sanyi. Kuma in zaɓe ya zo ku ne za ku ce sai mun yi. Ina jin yunwa to ni yanzu yaya zan yi? Yaya zan yi? Na ce yaya zan yi?